abinci gaskiya ta yara. Wallahi. Bai yiwa ga abinci ya tsara muna da shi na. Ina da buya ya dari wanda ni cire. Ya kamata mu tsaya gaskiya. Wallahi an ce kusan 2,000 da sai dubu guda. Kuma nan ci 3,200 aka sai na. Mutane na, assalamu alaikum. Ya ne? Ya ne? Ya ga kai ya kake? Wallahi muna zagaya ka san gari sai a hankali. Ya san dole dama zagaya aiki. Kai mu yawo ya ai. Wallahi gwara da mata zuwa wallahi wani shawara ta muka. Aha. Gida wallahi ina da buya kai da ina albasa kuma ka san duk wani ya sai. Wallahi Allah. Wannan na ji labari wani aboki na Muhammadu wanda ka zo wannan. Shi kira ne ya ce mu wallahi sai Afrika. A can ta fashi kira. Ka ko san ko ta kaka na ya kamata. Baka dariya. Wallahi can turanci kare da shi aka yi can alaji. To mu ma ba sai mu wuce ko na kurame na ba. Hauka yayi wallahi ba ta yi. Aya ne? Ni wallahi 2,060 na ko A gaskiya ya kamata wallahi. Kai, Wai bari in faɗa ma abu. Akwai wani professor an gaba. Ka san mu muka zagaya mun san miki ta ko haka ba. kware gare ku boko yi. Koyo kana zuwa wuri ne wallahi zai koya ma turanci yawo ya kuma zaka iya. Kai, shi ka gane in baka labari akan turanci ne wallahi. Dan Allah da Annabi ya je yi boko yayi boko dai ka tawar ce to wallahi Allah sarki yawo ya shi ne wasa. To kai matsalar da anani yanzu cikin satin da naka so in wuce to har yoshi ne koya min. Ana ai shi bai da matsala. Kai ina faɗa ma ko ne yaro da dare bai ganewa. Wallahi akan bai ganewa yayye gane ki gane. Dauko dictionary da ya samu cikin kai yaron bala'i na wallahi. Allah na kuma na ji an ce duk gole turanci cikin dictionary. Wallahi kai wani ƙato da tayi na su cikin dictionary kai. yanzu dai kana ganin dai professor Laya Launa muna ya gani ne. Kana ganin lahiya da son ma yake ka ce ka zo ya koya ma turanci. Da ka ce ka zaɓi Ba mai akwai da nauyi. za a yi ni ma ya samin dictionary ɗin nan cikin kaina. Ba Ra'ayi ne gane na da ka kware gane. ba ka sani. Ra'ayi ne na ka gane amma yanzu abin da za a yi zan kai ku haɗa ku da shi. Ka gane? To duk wanda kuka da shi dai iya wuya. Ya karatu. Wajen professor. Karan nan baki ne daga ƙauye. To suna son su ji turanci don kuɗi za suna nema a wani ina suke son ka koya musu turanci. Na sani a raka ne. Kun ga ko? Ka gani ko karatun na To raka ne ni zan tafi. Ok, me ke tafi da ku? gaskiya abin da ke tafe da mu dama mun zo na wurin karen mu koyi yaƙi da jahilci. Well done, well done. Saboda muna son mu yi wata tahiya na. Duk sunan garin nan ma Wadace muka so kuje. Okay, because of what? Because of what? Me yasa kuke so ku je? saboda gaskiya muna son mu samu kuɗi kuma ga yanayin rayuwar mu yadda yake kawai babu wanda ya to nauyin mu ga mun dai ciyawa ta haɗe maka cikin shiya. Babu damuwa zan ba ku takaitaccen turanci wanda za ku yi amfani da su. Irin gobe za ku zo min da su. Masha Allah. Insha Allah sai a ƙarasa. Gobe da yamma saboda ba a samu na da sai. Ba kare dauke nan. To ku zo 4 o'clock karfe 4. To babu matsala. Insha Allah. Kai zan baka guda ɗaya wanda za ka rike. Ina so ba saboda kuɗi kuke so ku je can ba. Wallahi muka son mu. So ina so mu sai katon gida da katon. So yanzu za ka rike because of money. Because of money. Na us. Na us. Na us. Na us. Because of money. Na us. Because of money. Ga wani na kwance. Wallahi ya mutu. Lai. La ila. Gawa? Ya mutu kenan. Na lillahi. To yanzu ka aza ai. Mu tsaya mu taimakai ko? Mu dai mutu. Kana ganin mutum ya mutu musulmi? Kai ka faɗi abin gani. Wait. Me go around. Haka nan muka cin. Kai, who is killing him? Who is killing him? Na us. What? Because of money. Kai, Ya mutu wala haka nan mun ga kai, mai. mu je station Arani. Mu je. Haka nan mun Mu je. Haka nan mun ga. Ba mu ga shishe ba. Ba mu ga shishe ba. Mu je.